को मिला मुझे दीवानगी मिली, होश आपको मिला मुझे तो बेखुदी मिली, फिर भी प्यार आपसे ही करता है दिल। चैन आपको मिला मुझे दीवानगी मिली, होश आपको मिला मुझे तो बेखुदी मिली, फिर भी प्यार आपसे ही करता है दिल। चैन आपको मिला मुझे दीवानगी मिली। मनाऊं तो इसे मैं कैसे, ये दिल दीवाना है न माने, बताऊं तो भला मैं कैसे, ये इश्क क्या है ये न जाने। शैदाई मैं तेरा हुआ तुझको नहीं है ये पता, जाम आपको मिला मुझे तो बेरुखी मिली, होश आपको मिला मुझे तो बेखुदी मिली, फिर भी प्यार आपसे ही करता है दिल। चैन आपको मिला मुझे दीवानगी मिली। कोई किसी पे जान दे दे, कोई करे है बेवफाई, ये फासलों का दर्द क्या है ये जानती है बस जुदाई, तुझसे मिली जब से नजर दीवानी मैं हो गई, नींद आपको मिली मुझे तो बेबसी मिली, हाँ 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 होश आपको मिला मुझे तो बेखुदी मिली, फिर भी प्यार आपसे ही करता है दिल। चैन आपको मिला मुझे दीवानगी मिली, हाँ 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 होश आपको मिला मुझे तो बेखुदी मिली। Wato tsaban wuce guri shine har da gayyato wannan yaron zuwa shagali ko? Kai ma ba ka gayyato waccan mayar ba? Wace kenan? Waccan da idanunka suka makale akan ta a wajen shagali ai ka gane. To da kyau. Yau da na ga rago da wuziyar kare. Ai daga yadda gababbonki suke motsawa, aurwaran kafa na kadawa na gane. Yanzu asirin ki to nayi. Saboda kina so ki nade tabarmar kunya. Kika bujiro da wannan haukar da na ganki kina holewa da wancan yaron. Hujja za ki kafa min da tuhuma? Jifa, wai hakura ce za ta kira kare maye. Kai bayani wace ce wannan yarinyar? Na kama ku da isa a cikin ganyaye. Shine yanzu zaka yaba min laka dan kana son ka kubutar da kanka? To ka ji ka gane da kyau. Wannan shirin naka ba zan bari yayi aiki ba. Renin waye naka ya ishe ni haka. Tukunna wake shashasha kika bai da ni ko me? Ki dauka ni habago ne ko yaya? To baran gaya miki ki ji ki gane. Ba daren da jemage bai gani ba. Akan wannan abu ba za ki kai labari ba. To shikenan. Sai kai azama ka biya ni gwalagwalan da na kawo da ruwa
in ya so sai in tafi in bar maka gidanka. Ai gwara ki tafi ya fa alheri. To sari masu tsadan da na siya wannan dan gangamin mummunan jikin naki fa. Kenan su a banza ne? Duk kayan daɗin da kika yi ta hambarawa a shekarun nan sun zama iska kenan? Sai ki gaya min ni wa zai biya ni wahala ta. Tabbi, to ni duk girkin da na yi ta maka dare da rana ni duk waye zai biya ni. An fashe a nan. Tur ki ta ma'amala da ban santa ba da mutanen gari amma har kira da bakin da zaki mai min da magana. Ko ma me an fashe ka yadda zaka iya yi ni ma haka zan iya yi. Zaki kika ce? Zan yi din. Kika ce zaki? To shikenan ni ma zan yi. Ka je din kai. Waye dakatar da kai? Ni dai kawai ka daina shiga harkokina. Ni ma kwata ke fitar daga harkokina. Ba ruwana da su. Kadalla. Barka dai. Yawa sannu. Ni ne Tijabai. To mara balare shigo. Na gode. Sai dai ban gane ka ba wa. Ni surikin nan ka ne ai. Ban gane batun naka ba. Ba zan yi ta wani kwana-kwana ba. Saboda gudun kan dagin dai da kai. Zani kan batun kai tsaye. Amma idan ka ji bayani na da fatan jinin ka ba zai hau ba. Ba abin da zai hau. Kawai ni dai abin da nake so ka gaya min magana kai tsaye. Fadi na jinka. Yata ta yanke cewa ɗanka kaɗai take so ta aura. Sannu dai. Minti daya. Yarka ta yanke cewa ɗana shine mijin da za ta aura su zama aure tare. Haka ne? Kwarai ko haka ne. To ni me nawa a ciki? To kai mana ka gaya wa yarka. Cewa ta canza ra'ayinta a kai ba shi kenan ba? Baka gane ba. Su biyu ne suka haɗu suka yanke wannan shawara a tsakaninsu. Har bai kowa musu. Sannan har musayen zobuna ma suka yi. Wannan me yake magana akai haka? Hakan samsam ba zai yi a ce da ɗanmu ba ne, domin kuwa ɗanmu baya ƙasan nan. Ai na sani, ɗan naku ba yana Ingila ba? Kwarai kuwa. To ai ɗan naka ya zo nan. Yaushe ki ne ya koma? Bayan an yi baiko ya koma. Ko? Akan ya koma zai wata alƙalla. To ai ni na tura ɗana Ingila ne ya zurfafa ilimi ba wai ya yi kasuwanci ba. Kaga malam, abin da ya riga da ya faru a baya, kokari za mu yi warware a tsanake ta hanyar fahimtar juna. Ba abin warwarewa ce bai. Domin dana zai auri yarinyar da ni na zaba masa ne. Kenan kana nufin da abin da ya faru. Me ya faru wai? Musayin zobuna suka yayi. Ba wai aure suka dora ba. Zoben kawai zai cire yadda abin banza shikenan. Zance ya kare. Ta ya za a iya cire zoben? Ka sani ya ta ba kwalba ba ce. Da za a liƙa mata takardar da ake so. Kai malam maganar ka ta yawa fa. Daga kallon fuskar ka na san yanayin yadda yarka za ta iya kasancewa. Ita ma tana da kashin baki ne? Kai yana da sham juwari. Dan kai babban mutum ne mai kudi ni wannan bai dame ni ba. Baka san waye ta ja bane. To ni daga halin mashiga nake. Babu wata rana da aka wayi gari a cikinta da wukata ba ta laso jini ba. Ka shiga daidaitinka. Kenan baban shi mahauci ne. Kai! Ni kake zagi ko? Wai har yanzu kana nan? Mara kunyan mutum? Fece? Zan tafi. Amma wallahi sai na dawo. Na ce ba? Me wai? Kai kai fecewar ka bara kai nake bara ita nake yi. Hayya. A gani na me zai hana mu kira yaron mu ya zo? Gware ku kira shi. Za ka gani magana ka zai wa biyayya ko tawa. Wai kai ba za ka tafi bane ko me? Na fece ki daina daga murya kamar wata mai neman ƙuri'a. Ko dai akwai gaskiya a cikin wannan shirman da ya faɗa. Hama da Allah rabu da shi wannan hamago. Kai kina ganin haka ne? A'a. To kin ga ki masa waya kawai ki ce masa ya zo. To. Yawa na ce ba? Wata gaskiya nake so na sani. Me faru? Anya kai da Anjali mata da mijin gaske ne? Kamar ya? Ina yawan jin musayan kalaman da suke faruwa tsakanin kai da ita. Gaskiya ba karamin farin ciki zan yi ba. Idan har na gano gaskiya. Muna yawan faɗa kam, amma ni da ita amma wadata ne gaskiya. Na riga na san komai. Amma kalli wannan takarda an sa Miss Anjali. Matar aure ko ba a rubuta mata Miss ai. Ai tun ranar da ka rubuta min wancan wasiƙar na gama fahimtar komai. Cewar da gaske ba ka aure ni. Za ka raba ni da kurkukun Popat. Aure? To idan Popat ya zo ya sani fa? Manta da wancan tsohon kwana. Ga Anjali ta zo. Dama ke nake jira a nan. Wasiƙa ce aka kawo miki. Shi ne na ce bari baki hannu da hannu. So na karɓa shi kenan. Wato har matakin da ya kai ma kenan.
To me yasa ma zan damu? Mama ta tayo min wasiƙa daga ƙauye. Dan mai gidan haya zai iso nan. Zai aure ni ya koma da ni. Mu rayu cikin albarkar aure. Anjali ɗita, a jirgin ƙasan gobe zan turo miki Raja. Ke da shi za ku fahimci juna. Idan ya kasance da ke na 'yan wasu kwanaki a nan birni, kuma koma yaya ne ai shine wanda zaki aura. Kada ki manta cewa yau muna raye ne saboda yadda ahalinsa suka taimake mu. Ba za ki ƙi yin biyayya ga mahaifiyarki ba. Za ki yadda a yi wannan aure. Na turo miki da hoton Raja. Ya canza sosai ba kamar yadda kika san shi a baya ba. Ya aske geminsa yanzu in kika gan shi sak wani yarima. Abin zai burge ki. Yarima na aiza ya zo, zai aure ni zan yi rawar murna. An sake samun wani kazyan. Kai. Waye to shi waye wannan? Kuma dai waye shine wanda zai aure Anjali, kuma idan ya aure ta shikenan dole in bar musu wannan gidan. Amma ka gane ina da wata shawara. Wace shawara kenan? Mu razana shi ta yadda zai gudu ya bar ladansa. Ta kenan to. Shine wancan. To shikenan sai ka sauri ka ce ka bashi tsoron ko? A'a ba nan ba. Nan wajen da mutane da yawa ka gane? Zan razana shi ta yadda nan gaba ko da an bashi kuɗi ba zai ƙara sa kafa ya shigo Mumbai ba. Taho mu je. Ya dai me yake damunsa? Ko dai ya zaushe ne? Wani abu yake sharewa. Takalmin ne ko falwaya ce ba na ce ba. Kai wancan ba wuta ce ta rike shi ya maka ne. Tabbas wuta ce ta rike shi. Kai shi ka taimake shi mana. Aka wani da wuta ta kai tatuwa za ku nemo. Ana raka bar ku za ta sake shi. Maza sai kai mana suke. Sauri ka taimake shi. Yanzu wannan ne yasa suke neman kai ne mana, ai kawai na kawo ka ne saboda na ji tausayin ka ba na so su kai ka. Kuma Anjali ma ba wata saliya bace kamar yadda kake tunani. Noma ko wani mutum wanda shege ta kawai take tare da shi. To waye hidin? To waye kuwan banda wanda ya sa aka yi maka? Ai ya gani sanda ba san. Shi fa mutum ne mai hadarin gaske. Shin ka taba jin labarin Cota Cetan? Na dai taba kallon fim din a 3D. Kai ba wannan ba. Wannan shi uban daba ne. 'Yan sanda ma kansu tsoronsa suke. Shi kadansa shika 40 ya aikata, amma har yanzu ba kwamushe shi ba. Yana tare da sabuwar wuga wa kowane shika. To jiyan nan na gan shi da wata sabuwar wuga. Mai yiwa ta sheke kace wukar. To amma me yasa babu Anjali ta turo ni nan? Dama an turo ka birni ne ba don wani abu ba, sai dan a samu dama a shege ka. Domin ko da bayan shegawar ka, idan Anjali ta auri Cota Cetan, to babu abin da halinta za su yi asara. Gaskiya wannan ba gaskiya bane. Ina in ma ka yadda in ma ka ki yadda jikinka dai zai yadda. Waye Raja nan? Kaga yi bacci Raja bacci. Kwanta kai likimo. Shin ana akwai wani mai suna Raja? Bayanan ba wani mai Idan suna har na haɗu da shi sai na shege shi na san yana ɓoye a wani waje. Mutane na sun karya masa wasu daga cikin gabansa. Shi zai cike na 50 a cikin waɗanda suka shiga taskuna. Babban shagali zan yi bayan na shege shi. In dai ya zo kai masa bayani, ka gaya masa na zo, idonsa ya zama yalo. To yalla bai Cota Cetan. Ka dai gani ba? Ta ya kuwa zan gani bayan ka rufe mun fuskata? Me yasa ka san bada min ƙarya? Ƙaryar me nayi? Ka ce shi ga 40 yayi, shi kuma ya ce 50. Ko ma dai menene ya yi sheke-sheke da yawa dai ko? Shi ya yi ba ni ba. Yanzu sai kai maza ka fece ko? Ya nisan tashar jirgin ƙasa daga nan wajen. Ni gida ja ne. Ai wato, hakan bai da wani amfani, domin hukumar jirgin ƙasa tana yajin aiki na wucin gadi. Ni yanzu ya zan yi da. Wani guri za ka samu ka boye a nan. Cota Cetan da mutanensa ba zama za su yi duk fadin Mumbai suna neman ka. Saboda haka gwara ma ka sauya suna. To amma ina zan boya. Ka je can kusa da tashar jirgin ƙasa. Ka nemi karamin masauki ka san kanka a wajen. Jirgin farko da zai tashi ana aje yajin aiki sai ka hau ka fece. In ba haka ba sai dai aika sakon gawar ka yi zuwa ƙauye. Ka yarda da magana ta ko kuma ka tabe. Mara balale te ja bai, mara balale. Kan yaro, zo nan taho. Zo zan nuna maka wani abu. Wannan shine dana. Wannan. Shin ka gane wannan mutumin? Haba dai, kuma an ce min wai shi sirikin ka ne. Duba da kyau. Gashi nan ku yi magana. Malam shin na aure yarka ne? A'a. To na yi alƙawarin zan aure ta ne? A'a. Kai,
wancan bai ka tukunna batirin kanka ya sanyi ne? To me yasa ka zo nan ka taya mana da magana cewa ya alƙawarin zai aure yarka? Me yasa ka zo ka daga mana hankali? Wannan ne danka. Da shakka ne akan dana ne? Shakka. Bana da wata shakka akan cewa wannan dana ne. To magana ta ba akan wannan dan naka bane. To akan wanne ne? Akan ɗaya dan naka ne. Kai jama'a. Wani ɗaya dan nawa kuma kake magana? Babban nan ka mana. Cibi wannan mutumin. Ashe yana da wani dan kuma? Wanda ban san da shi ba? Kan yaro ashe kana da yaya? Kai ba babban mutum ne. Mai manya-manyan kamfanoni. Ta yi ka manta ne. Amma ɗaya nan naka a gidan ne yake. Kowa ma ya sani. Wayyo Allah. Me nake ji ne haka? Yanzu a shekara da wani ɗan kwata-kwata ban sani ba. Kai Allah wannan mutumin ƙarya yake yi. Tabbas wannan faɗanka ne, sai dai shi na da ɗan duhun fata, amma tabbas ɗanka ne. Ita dai kan idan ka kalle ta ba sa wani kama da shi, amma dai kai kan ana kallon ka an san ɗanka ne. Idan naka ne, hancin naka ne, hatta laban ma naka ne, kai ne dai san. Wannan ba zancen banza ke yi. Na gaya miki zancen banza. Kai ka daina daga murya, ka kira mai aikin ka fandu. Da abin da ake ciki ya san komi da komi, a gaban shi aka yi komi, ina yake ne fandu din. Baban shi ne ya rasu ya tafi ƙauye. Baban shi ya mutu ko ka sa shege shi, daga ga asirin ka zai tori shi ne ka kora shi. Yanzu na fahimci komi da komi, duk wannan shirin ka ne don ka bata auren nan. Ya isa haka, ka kara wani zancen iska a nan, sai na shigar da kai kara da tuhumar neman zuban min da kima. Shiru, kai ba tiwari ba ne, annoba ne. Na magance annoba da yawa irin ka gari. Waɗannan kotunan kullum shiga da fitansu nake kamar ɗaki na. Kada ka manta, ni daga halin mashega nake. Wai shin barazana kake min kome? Gwarai kuwa. To shikenan ka je da abin da za ka yi kai. To shikenan za ku ka gani. Tam. Nan da sati idan har baka bari an daura waɗannan ba. To wallahi za ka sani. Wayo Allah! Na shiga uku! Mama, ki bari mana, me haka kike mama? Me haka ne mama, dan Allah ki daina wannan abun mana. Da fara ki gaya min, in zauna a nan ne ko kuma in koma Ingila? Wayo Allah. Yaro, karfe nawa ne jirgin ka zai tashi? Mama karfe 11 na dare ne. To shi kenan kawo jirgin ka tafi, ka je kawai. Domin idan ka ci gaba da zama a nan inuwar baban ka za ta sa hannun ji kandu. Shikenan mama. Baba, yau zan koma, bari in jaddada tikiti na a tashar jirgin sama. Allah shi maka albarka. Ki tashi mu tattara mu bar nan wajen kawai, ba wani amfani ci gaba da zaman mu a nan. Ki tattaro kayan ki mu tafi. Akan me? Bayan zuwa nan ne ya bayyana min asalin siffar ka ta gaskiya. Wannan wani irin zancen shirme kike yi ne to? Kenan ni mijinki ba ke dara ni ba sai ke dara wani bako? Idan da a da ne, da ba zan yarda ba. Amma a halin yanzu kan ba abin da zai hana ni yadda. Domin ya tabbata kai mabiyin mata ne kafin auren mu. Ashe kai dama dan kwashe-kwashe ne. Ka kwasa wannan, ka kwasa wancan. Ba ka bar nan ba, har sai na samu hujja. To lalai ko za su kashin baki na, an har kike da kika bar birnin nan. Ai na sani zuciyarki ba za ta taba samun yalwa ba, har sai kin ganshi. Wancan shirarin yara. Kai kuma ka salihi ko? Kullum ka zauna kana ta jin waƙar gargajiya. Ai, aiki kenan. Zuwa dare kuma ka shiga barna. Kai shaidan ne da zallan kansa. Da kyau. Har kina ta wani tuhuma ta ba? An tun wancan lokacin na gane duk wani munafunce ki. To ya yi kyau ai, sai ka ci gaba da kallo. Kashe ni kawai ya rage, ka kashe ni kawai. Ayo, na shiga uku. Ita kanta ta sa haka ba za ta mutu ba. Na roƙe ka lauke min ita. Manaja, akwai ɗaki ne? Kuma dai me, ba na son wani abin da zai sa sai na bar ɗakin. Kuma ina son ɗaki wanda yake yana hada da ban ɗaki. Sunana Raja. Tursilaskan ne sunan na. Wani irin suna ne kuma Tursilaskan? Malam, kai shiru hamago. Sunan baba ba? Javed Chaurasiya. Sunan mama? Mumtaz Bedi. To wai kai iyakar Indiya da Pakistan ne ko yaya? Kai kuma wadda ka aka yi daga wata kasar? Kai shiru ko mare ka. Tsohon kai na raye ko yan sega? Kwarai ko zan biya. Yawa, to ba ni makullin ina sauri ne zan je na yi acawi. Taimaka min acawi nake ji. Kuma kada ka gaya kowa cewa ina zaune a nan wajen. Ka ji ko ka taimaka. Ka biya kuɗin kofunan da ka fasa. Ina la fece. Ka biya kuɗin kofuna biyu da ka biya. Kai ba zan biya din ba na gina biya din ba zan biya ba. Yawa ba ni.
lemata kai kawo nan Zan na kama. ba bugata Sunana Babu Bislady. to naji bai kamata na yadda da kowa ba da alamun duka mutanen cuta ce ne a nan sun ba zama suna neman sheke ni Anjali ya zaki min haka Anjali me yasa zaki min haka me yasa Priya, yanzu ya zanyi akan jitu ne. Idan har na gaya masa gaskiya zan rasa aiki na. Akwai gurbin aikin mai karban baki a wajen aikinmu, kuma takardunki sun fi na da yawa kyau. Na tabbatar da cewa wannan aiki in dai kika nema za ki samu. Amma dole sai kin jira na wata ɗaya. Na gode. Wata ɗaya? To ya zanyi da jitu a cikin wata ɗayan nan? Kwata-kwata ki daina zuwa wajen aikin. To idan ya ji ni shiru ya je gidan rade shan fa. Hakan zai sa ya san gaskiya. Gaskiyar da wata ran dole sai ya gano ta. Kawai ki kira shi a waya, ki nemi hutun wata ɗaya. Ki gaya masa babanki yana zargin kina yawo, saboda haka yasa ko ina ki je sai da direba. Daga ƙarshe idan kika samu wancan aikin, in ya so sai ki gaya masa gaskiya. Yalla bai na duba komai ya dawo zanzan. Tun da ka turo aka kawo min sabuwar makafta. Shin ko sau dai na taba kiran ka akan ka zo ka duba? Kan cewa zanzan yake ko ba zanzan ba? A yalla bai. Ban taba ba ko? To kira mafarki kai cewa yana da matsala? Ba mafarki kai ba. To wace tsaye ce ta kawo ka yanzu? Kawai da na zo in duba ne ko da ko ta matsala. To ni na tabbatar da cewa babu wata matsala a tattare da shi. Ba matsala kam. Shikenan? Shikenan. Da kake wannan kalakallan wani abin kake nema ko me? Yalla bai Anjali ba ta nan ne? Lallai ma wato haka abin yake. Ya kira sunan matar da ta yi uwa da shi karara. Taku ta zo ɗaya ko ba haka ba? Ai mun san juna sosai yalla bai. Na san ma kukan haɗu a shagon ka ba? Ha yalla bai. Yawanci dai a waje muke haɗuwa. Wato Jamila da Jamilan a waje suke haɗuwa ko? Ban ji mamaki ba kullum haka take sharɓa kwalliya ta fita. To Anjalin da ya bata nan. Ka duba komi da komi? An biya ka duk haƙƙinka? An biya ni. Ba abin da kake bi? Babu. To kalle-kalle me kake? Wancan zanen ne gaskiya ya mun kyau sosai amma dai yana da tsada ko? Ban sani ba dan sato shi na yi. Ya goma na fece. Dala zan iya Kwana uku ba ruwa a gidan. Ni ma shayi nake sha yanzu kofi ɗaya ne ma ya rage. Da wani abu ne kuma? Nan da wasu kwanaki zan dawo in duba ko akwai wata matsalar. Da Allah matsalar da ka riga ka ba ma baya ta isa haka. Saboda haka ba ma bukatar wani sinkin matsalar. Ka bar mu ji da wutar da ke ci. Mai yiwa da zan haɗu da mamar da zan iya haɗuwa da Anjali din ma. Yalla bai to uwar gidan tana nan? Uwar gida ta ba uwar gidan ba. Ba asusun haɗaka ba ce. Ta wace ni kadai. Wato yalla bai abinda nake nufi. Abinda kake nufi na riga na sani ba sai ka gaya mun ba. Yanzu dai bata nan gaya mun me yasa kake neman ta. Kawai dai idan ta dawo ka ce mata na zo na tambaye ta. Dole? Don Allah karka manta. Ina ai har ko na mutu ba za ni manta da wannan ba. To na gode. Asibiti ta fara farfadowa maza ki kirawo mijin nata. Abin ma da ya zo da sauki. A kafa ne kika samu rauni sai kai da kika dan buga. Buguwan kan ne ma yasa kika wani baki hayyacinki. Amma likita ya duba ki ya gudanar da bincike sosai akan lafiyarki. Ya ce komai lafiya yake. Amma na gode. To ne wace godiya zaki yi min yanzu ne ma fa ni na zo nan. Mijinki zaki godewa domin shine ya kwana ya wuni a tare da ke. Ko da na dakika ɗaya bai gusa daga nan ba. Ya yi kuka sosai akan halin da kika shiga.
Nan da kwana ɗaya ko kwana biyu za a sallame ki. Ki kula da kanki sosai kin ji? To ni na tafi ko? Ki haƙuri Anjali, kuskure na ne, ki gafarce ni. Wannan wani yaro ne haka da ya rina wannan matar taka mai matukar muhimmanci da kima. Waye wannan yaron? Kai na mana. Ko kuka cika mata kai da shirman banza da wofi. Hakan yasa ta daga min hankali sai da muka dawo birni. Ni dama tun farko bana kaunar da sanya gabata a cikin wannan birnin. Dama ni na san cewa ruwan garin na gurbace yake. Su kuma yan garin marasa mutunci ne. Yalla bai. Shi ma anan Dilal Kitfitiya ya kasance. Anan Dilal Kitfitiyo da Allah. Na bari daga waya ana kira na. Halo? Barka da jitu ne daga Videocon. Anjali tana nan? Anjali teku ya cinye ta. Shine. Haba malam da Allah ka bata wayan mana, haba. Kai wai wani kokarin bude mu ido kake yi ne? Mulawa kawai wargajajjen garaya. Ba zan ba Anjali wayar ba. Me yasa ka yi? Sai ka yi to. Yalla bai ba ni. Rasa kunyan beran tanka. Wai kake wa barazana eh? Ba tun yau ba na san marasa kunya marasa mutunci irin ka. Duk yadda aka yi mahaifinka lusari ne mara fa'ida. Ko da ambatan sunan ahalin tiwari in ka sake, to sai na bi ɗaya bayan ɗaya na kakkarya kafan kowa da ke cikin ahalinka. Yalla bai. Tabbas wannan mutum ne mai haɗari. Amma ina ganin duka kaɗai zai wadatar wajen. Me batun kawo duka kuma a wannan shekarun? A da dai kan lamarin da bambanci. A cikin da'irar caskala da kan kifar da yawa. Magana nake akan nemo 'yan jagaliya ya labai ba kai ba. Na sha fafatawa da ƙararrakin tantirai irin waɗannan. A ta dalilin haka na san 'yan jagaliya. Kawai dai naka ka biya su, sai a nuna musu yadda za su gane shi. Shikenan. Gashi, amma fa kada ku sambaɗe shi da yawa. Dan tura shi kawai za ku yi sai ku rabu da shi. Idan ya zo mana da renin wayo dole mu karya masa kafafuwansa. Dan ba za mu rabu da shi ba. Allah, kana yi haka. To gaba ne za mu karya. Haba ina, ba zai kyan gani ba. A ce ba kafa ɗaya ko hannu ɗaya. Kawai na gane ku dan sambaɗa masa mari sai ku rabu da shi. Zai wadatar. Gashi shan, ni zan boya nan. Ku mu je. Ya dai me matsalar ku? Tukunna wai har kai waye da zaka yi gogayya da matar tiwari. Kai, kulabke yi. Kai. Ina kuma za ku je? Waye zai dauke shi? Kai. Ka amma wannan akwai hamagawa. Malam kaga, tashi malam. Maza ka tashi. Abokanan ka ba sun fece sun barka anan. Malam. Ba amfani da wannan wayan malam. Ta ma'aikata ce, ba ta sauran mutane ba ce. Kowa ga waya ce zai buga. Hello, Jitu. Anjali, ina kika shiga ne ina son haɗu da ke yanzu? Ba zai yi mu haɗu yanzu ba. Mun fita siyayya ne da mama da baba. Yanzu ma a kaikaice na kira ka. Anjali, har zuwa yaushe za mu ci gaba da wannan wasan ɓuyan? Sai da aka yi kwana 5 kika kira ni fa. Shin kin san damuwar da na shiga kuwa? Da baki kira ni yanzu nan ba da gidanku zan je. A'a, kakkai haka. Domin idan baba ya sani za a samu. Ya riga ya sani ai. Shi da har an ji gali ya turo su take ni? Wayyo Allah. Kwarai wayo Allah kuwa. Da sun samu nasarar ciskalan da ba haka ba. Yanzu kenan ko da yana son yi magana da ke akan wani abin da ya shafi aiki, ban yi san kira waya gidanku ba kenan? Dan abin da na yi kenan. Shi kenan sai baban ke tunzura. Ya hauna da zagi. Sannan wani katon shashashan ma ya karɓo yana gaya musu baƙaƙen maganganu. Hai wayo. Jitu, dan Allah kada ka sake kiran wannan wayar. Kawai zan baka lambar ƙawata. Sunanta Priya. Lamba ita ce 633-4523. Amma fa sai an shiga ujila kaɗai za ka kira. Yanzu an shiga ujilar a daidai wannan lokacin. Anjali na son yi magana da ke ne akan wani abu. Tambaya ce da ta shafi rayuwata ko mutuwata. Me? Anjali kina sona ko ba kya sona? Ki ce wani abu mana. Kinga, na tabbatar da cewa kina sona.
amma yana so ne in ji kin faɗa da bakinki. Ki ce kin amince ko da su ɗaya ne, ni kuma ba abin da ba zan miki ba. Jitu, ta ya zan faɗa kenan? Kawai so ɗaya ki ce min kina so na. Amma in dai kika ce ba kya so na to ba zan ƙara kiran ki ba. Me yasa ba kya cewa komi ne? Tsohon yana kusa ne? To kina ji idan kin yadda ko? Ba sai ki ce komi ba, kawai ki katse layin. In kika yi haka na gane. Jitu, magana ta gaskiya. Wai so na za a gaya muku ne, ba amfani da wannan wayar. Me yasa ma kika taso da kan gadon ki tukunna? Maza je ki kwanta, ko ma yanzu nan. परी परी है एक परी आसमां से आ गिरी सामने मेरे खड़ी मुझे उससे प्यार हो गया हाँ मुझे उससे प्यार हो गया वो चांद तारों की रोशनी है वो मंदिरों का दिया उस जाने मन की बस एक झलक ने पागल मुझे कर दिया वो मेरे सांसों की रागिनी है वो मेरे दोनों जहां वो मांग ले जो मुझसे कभी तो दिल क्या उसे दे दूं जान परी परी है एक परी आसमां से आ गिरी सामने मेरे खड़ी मुझे उससे प्यार हो गया हाँ मुझे उससे प्यार हो गया जो मुस्कुरा के देखा मुझे तो हुआ मेरा दिल फिदा है उसके जैसी बड़ी सुहानी उस नाज़नी की अदा उसी के ख्वाबों में खोया रहता मैं आजकल रात भर सुबह सुबह जब मैं आंखें खोलूं आए मुझे वो नजर परी परी है एक परी आसमां से आ गिरी सामने मेरे खड़ी मुझे उससे प्यार हो गया हाँ मुझे उससे प्यार हो गया मुझे उससे प्यार हो गया हाँ मुझे उससे प्यार हो गया Na ji daɗi da wanka take yi. Anjali! Anjali na zo nan tafi da ke ki fito! Kai wa mai kawo kanan ne? Waye kai? Kana nufin wai har ka manta ni? Oh, magabtar kasar dina talabijin magasa firji da komi yana aiki. Dole ka je ko? Yalla bai. Ina sake roƙonka dan Allah kada ka dakatar da ni. Ka bani Anjali ɗita tare da sanyawar albarkarka. Tare
yanzu kai ko kunya baka ji saboda Allah. Saurayi da budurwa ne suke son junansu. Me abin kunya a cikin haka? Budurwa? To kallon wata tsohuwar tabarma kake mata? Yanzu na fahimci komai. Duk yadda aka yi ka fara soyayya ne da tarin dukiyarta. Yanzu ka gaya min, nawa kake son baka domin ka manta da Anjali. Kada ka ɗora soyayya ta akan mizanin dukiya da shamti wani. Rufan baki mabarashi. Kai me kake da wanda zaka yi asara? Ni kuwa a ƙasar nan da duniya baki daya na samu suna da kuma kima. Ka gaya mata kalamai masu daɗi sannan ka gusar da ita daga kan hanyar gaskiya. Ita kuma da yankan shirmanta ta ɗora ka a bishiyar ka ce. Amma ka tuna ba za ta banni ba. Sannan ta ba miskini kamar ka kufe ce haba. Haka ne? Idan har ka yarda da kanka ka kira wata mana tsohon kwano da kai sannan ka tambaye ta a gabana. Na ta tambaye ta bila adadin kuma ta gaggaya min amsa bila adadin. Ƙarya kake min hamago. Abinda ta gaya maka inda ta zo nan ta sake maimaita min shi. To da rabin gashin baki zan karasa rayuwata. To ina gashin bakin da zaka shege rabin nasa? Maza bai ce tun kafin da kirawo maka masan badan hukuma. To ko mashiga hukuma ma ba za su taba iya raba masoya biyu ba duk bala'in su ka gane. Kuma na sani cewa Anjali kulle ta kai a can sama na sani sarai. Kai amma ta kai ka gane haka. To in ba haka me zaka iya yi tiwari? Salin alin gara ka miƙo min Anjali in ba haka ba zan hau saman da kaina na je na sako da ita. To wallahi kafin ka yi hakan sai dai ka fara tsallake gawa ta tukunna. Ka gara da sham abin da ka ya isa haka. Idan har ban kwamuso Anjali dan da sa'o'i 24 ba, to wallahi ni ba jitu din video con bane. Tun yanzu to ka fara tunanin wani sunan fece. Sa'o'i 24 gare ka tiwari ka gane? Idan har ka cika dan mahaifiyarka to ka dakatar da ni. Yanzu haka a shirye nake kowanne daga cikinsu na biya shi 10 kwarai da gaske. Yawa turo min maza karfafa 7 yanzu ne zuwa gidana. Yawa sannan kana ji kowanne daga cikinsu ya hanto da bindigarsa kuma ya zama da kowace bindiga tana aiki. Ba banki bane, wata tsohuwar kadara mai daraja gare ni da dadiyar kadara ita ce ina ji ina gani ba zan lamun sha ban da ita ba. Kai gaskiya an kashe kuɗi a wannan jinyar tawa. Gaskiya ban san ta wace hanya zan iya rama maka wannan kyautatawa ba. Mijinki ne a yazo ya biya duka kuɗaɗen. Ni na ranta masa kuɗin a bisa ruwan kashi 10 bisa 100. Ba kowace mace ke da miji irin naki ba fa. Anjali, tasi yana jira. Waje mana. Kawai ka tattaro kayan ka mu fece. Yanzu wai? Mana ni na shirya ai. Ba yau ba, mu bari nan da wasu kwanaki haka. Kullum fa haka kake cewa mu bari sai daga baya. Ba wai dai ka fara soyayya da matarka ta ƙarya bane ba ko? Magana ta gaskiya kin yi min fahimtar da ba haka ba. Wannan wasiƙar har yanzu tana wajena. Idan ka ci amana ta, to sai na sa an kore ku daga gidan nan. Kuma sai na nuna kowa wasiƙar nan sunanka ya ɓaci. Abin da zan ma kenan. Na roƙe ki karki haka. Ke ce dama wacce nake so. Tsoro nake ji idan Papa ta zo ya sani zai iya amfani da kuɗinsa da ikonsa ya sa a jefa mu magarkama. Shikenan. To ka fito. Ka fito mana. Zo nan kana ji ko? Abin da zan gaya maka yanzu shi za ka yi. Ka ji? Menene? Nan da wasu kwanaki ni da kai za mu fece. Zuwa ina? Akwai wani waje inda Pofat ba zai taba iya zuwa ba. To amma sam kada ka damu, kawai ka je ka buya a wani masaukin baki mai haɗa. Aina? Akwai wani masaukin baki daura da ofishin 'yan sanda. To nan gurin za ka samu kama ɗaki ka buya. Ka dinga yi kamar baka da kai. Daga baya sai in zo in ce guduwa kai daga asibitin mahaukata. Daga nan sai in ɗauke ka mu tafi tashar jirgin ƙasa. Shi ke na sami fecewar mu. Amma hakan ya zama dole ne sai mu. Domin muka bar gidan nan tare, Robert zai iya kawo zargi a ransa. Amma muka tafi daban-daban, fitar ka daban ni ba tawa daban ba zai kawo tafiyar mu ɗaya ba. Akwai wani wanda zai taimake ni. Waye to? Ɗan sanda mana, karamin state a mare. Na san ta yadda zan yi ai shawo kansa, ka gane? Na ce
ki tabbatar da kin tanadi kuɗi da yawa daga nan. Kada ka damu, ai zan kwashi kuɗaɗe da yawa da gwalagwalai ta yadda za mu ci amarcin mu kamar ba gobe. Dolari! Kina san ka masata kuwa? Ni ko zan gaya wa Marwari, sannan an taya ki cin amarci na har abada. Na sani cewa boye shi kai a wani wajen. Shin kai kwakwalwar shara gare ka na riga na gaya maka cewa bayan dana da nuna maka bana da wani dan bana da wani shi ne kadai. To shi wancan waye? Ta yaya za yi na sani iye? Rade sham kada ka sake. Ka ƙara wata jiya da haƙurinsa. Oh, kenan abin da nake gaya maka baka yadda ba? Ban yadda ba. Ka tabbatar? 100%. 100% kace? 100%. To yi kenan saurare ni. Jinan. To shi wanda kake magana a kai din? Ɗana ne. Cewa ya yi alkawari a kan zai aure ‘yarka wannan ma gaskiya ne. Amma ni kuma kasancewar ba na son wannan aure shi ne na sankame shi a wani wajen. Inda kuma na je na sankame shi yanzu ba na cikin yanayin da zan gaya maka. Da abin da za ka yi sai ka yi. Ba ce min daga nan. To yanzu an kai matakin da za ka san ni waye. Ba za ku don ka san tsaya ba. Idan har ban sa ku bi kun zamo mabarata da sanda da gogon ku kuna bara a tashar jirgin kasan Mumbai ba, to wallahi ba sunana ta ja bai bane. A ba mu saboda Allah. Ki ji kuma shi ya fara magana irin na mabarata. Wayo Allah, wayo Allah. Me yake na baro kawai na shigo wannan balbalan wutan? Kai malam, sarkin masu kwashare ne turo ni, da ko wani mara gaske a nan? Kai mun magana mana. Kai na! Duk wani abin da zaka tambaya to ni ka tambaye. Kai din waye? Babu Bisleri, ni ne munafikin nan gidan. Shin da kai wani wanda ya zo buye ne a nan? Gwale ko shi ne. Waye? Ashe kai ne? Ni ne. Me ya kawo ka nan? Ina ka shiga ka boye. Gaba ɗaya na ba zama a gari sai neman ka nake. Shi ma kashi mai otal din sunan ƙarya ka bashi. Kamar wani mahaukaci haka na dinga bi kofa ina bugawa. Ni ne na haukace ba kai ba. Kai ne ka gaya min cewa mai gidanka sati ɗaya zai yi a garin nan ya koma. Gashi har yanzu ya ƙi ya koma. Ya zan yi to? Tabbata zan yi a nan? Na san yanzu an shiga Chakwakiya. Domin da na ƙara ko da minti ɗaya ne a gidan nan, da a tsakiyar gwamzawar mai gida da mai shara za a murkusa ni. Manta da komi kawai, samsam ba amfanin ci gaba da kunsuwa a nan wajen. Dole na yanke shawarar me ya kamata na yi. Sarkin shara ya riga da ya yanke cewa ba za a yi auren ba. Yanzu haka ya ba zama neman ka yake sheke ka. Idan har ba ya auren nan kafin su kama ka ba to. To za su yi min sambade bade na sani manta da wannan maganar. Yanzu abin da za a yi ko? Zan baka wata wasiƙa. Ka sada da ka je ka ba wa madhuri. Kuma kada ka bari kowa ya sani ka gane? Ka yi maza ka rubuta wasiƙar to. Sannan ka bani rufi 200. Nan take zan fece in kai wa madhuri wasiƙar. Kuma babu wanda zai shina. Aladan banza, da tunani kake cewa za ka yi alkawarin auren ya ta sannan kai wasa da kimanta. Di yadda aka yi ka yaudara 'yan mata da yawa. Amma sam ni ba za ka yi yaudara ta ba. Dan Allah ka gafarce ni. Maza bude kofar nan, ko kuma karya ta sai na shege duk wani kashin da yake jikinka. Mara mutunci, sannan zan hada abun wuya da su. Na rataya wuyan babanka mai jiji da kan nan. Maza bude kofa. Mara kunya mara mutunci, waya tunaninka za ka zo ka buye ni a nan kuma na kasa samu ka. Ni da nake iya kallon ku dama na faɗa namiji ne ko mace. Gano ka ne zai mu wahala. Bude kofar nan. Jaliyan cuta ce ta yoyo. Na fasa auren ta ku kyale da dan Allah. Kana ji ko? Jana'izar ka ce ta kawo ni ba auren ka ba. To ai ni ba na so na aure ta. Zan yi nesa daga nan wajen wallahi. Shiru! Ko a mafarkin ka dama ba za ka same ta ba. Yau sai na shege ka fito nan alade. Kai ku kare kofar nan. Ku yi masa sambare bare ku yi kuli-kulin kubura da shi. Sannan ku kwamuso shi ku sangamo shi. Ku shimfiɗa mushi a gaban kofa. Kuma maskiya shi. Da ni sauke wasan kwaikwayo. Ye! Mike! Mata tashi! Mike nan! Kai! Waye wannan kuma? Kai ce mun kai fa! Wannan mana mutuncin a daki ne ke boye. Ni ma ce mana mutuncin ne ke boye. Barin fece. Ku rabu da wannan malohan. Maza mu je mu nemo wancan tambadaddan. Mu je!
ku maske ni, ku da ke ni, ku sassan bade ni, kar ku banna raye. Kowa kawai ya gani sai ya zo ya hauna da masgana neman kaye ni. Wai ya ce za a daina wannan fitinan nan ya cin aikin ne. Gaskiya na ji daɗin zuwanka da wani mutumi na. Waye kake nema? Kwarai zan miki, amma batun takardun gidana da kuma rufi 50,000 zan buƙaci da ki su talo min su ki kawo min. To shikenan an gama. To ai ko so ɗaya ne ban ga shi ɗin ba. Zan iya ganin sa ko da so ɗaya? Za ka same shi a masaukin welcome. Idan na zo masaukin welcome na ce yana so na ganin du za a gwada min shi kenan? A'a, sunan ƙarya zai shigar a can. Na ce masa yayi kamar baya da hankali. Da haka za ka iya gane shi. Masaukin welcome, to shikenan zan je masaukin welcome na hadu da masoyin ki sannan sai in ce masa ke ce kika turo ni ko ba haka ba? Washe gari sai na dauko shi daga nan in kai shi zuwa jirgin kasa, shikenan zancen ba? Shikenan ko? Zan kasance a can yayin da Landu zai zo mai fece tare. Shin da ko nan wanda ya kasance ba kansa ɗaya ba kamar da ya 13 haka? Kai shin da akwai mahaukaci ne a nan gidan mai gida zaka tambaya? Kai sam kada ka rera min hankali na, ka gane ko? Jinan ina mai ja muku kunne saboda na sani cewa da kwai mahaukacin da ya gudu daga asibitin mahaukata kuma ya zo yana nan. Mahaukaci ya labai, ai da kai tsaye ka fito ka faɗa. Tabbas da kwai mahaukacin da ya zo yana boye a nan gidan. Waye kenan? Tabbas dai ka wannan zanare ne. Dan sanda, yau daga dan sanda. Yalla bai ka dauke ni daga nan yalla bai, ina cikin wata jakwakiya yalla bai. Yalla bai. Ai suna nan suna hanya za su zo su fece da kai. Ni da kai na zan fece. Ta yaya za ka fece haka nan kawai? To me za ka yi kai kenan? Ba zai yi ka fece ba, domin kowa ya riga da ya san cewa kai zanare ne. Yalla bai. Wallahi dukansu bakinsa daya. Zan maka bayani a kansu. Kai dauke min hannu. Zan maka bayani yalla bai. So suke wai sai sun nuna ni mahaukaci ne dan a fitar da ni daga nan wajen. Ta yadda cuta ce dan zai samu ya sheke ni a cikin gari. Ina ce ka gani, na gaya maka mahaukaci ne. Komai zo bakinsa sai ya faɗa shi. Kai fa maza yi waje fece. Yi waje. Yalla bai. Bannan. Yalla bai shi ma dai daga cinsu ne. Yalla bai sai ka rufe kofa. Me yasa yalla bai? Kai zo nan. Me faru? Wani abu zan gaya ma Hamago. Yalla bai ba bukata ka bani na fece. Kai malam. Babu wani abin damuwa. Ni ne Speta Wagmare. Ɗaya tsagin ne ya aiko ni. Ɗaya tsagin kuma. Da karfe 10 ɗaya tsagin zai zo ya fece da kai. Dama mun haɗa baki, ni ne zan zo na mika ka can. Daga can kuma sai ku fece. Kenan kai makana tare da su? Su ma kan sayan sanda. Tsoron cuta ce dan suke yi a garin nan. Ana tsira tsiya. Da kyau, har yanzu na kasa gane ta yaya ne kuma bisa wani dalili. Waccan haɗaɗɗiyar furanya ta fara soyayya da kai. Ba ita bace ni ne na fara wa soyayya ta tun yana karamin yaro. Tun wai kana karamin yaro? To ai wata ba zamanin abu ka ta dawo rayuwa ta wallahi. Ni ga wannan bege. Kaga kai ta ihu kai ta daga murya ka gane? Kaga za a fi gamsuwa cewa da gaske kai mahaukacin ne. Kai ni ba mahaukaci ba ne. Kai? Mu je nawa. Kai ka bashi ka bashi. Dige shi ka kai. Sake ni mana. Kurka sake shi. Zo nan kai. Babin da zaka je sai an je ciki ba inda zaka. Kai jina gobe da safe da ni da ita za mu zo mu tafi da yi. Dukkan wani nauyinsa yana kanka. To yana kanka. Amma zan dan iya samun wani abu da rike. Kwarai kuwa idan har ya fece, in dai na dawo baya nan, to za ka samu mari mai walƙiya. Me kike cewa? Anil ya haukace kika ce? Kwata-kwata ma baya fita daga ɗaki. Hatta sunansa ma ya canza shi.
To fa ina ganin Anil din ne fa. Ya turo min da wasiƙa cewa anan yake boye. Wace yarinya ta ci amana ta haka yake ta faɗa. Gurguwar fahimta ta sa yana ta cewa ku kashe ni ku kashe ni. Ya miki mummunar fahimta. Na yi wa tsoron babanki yake ji. Na san yanzu haka yana boye a wani wajen. Gobe da safe za su kai shi asibitin mahaukata. A'a Madhuri, me na kuka kuma? Ya samu kansa a cikin wannan halin ne saboda ni. Na jima da akwai abin da nake so na gaya miki. Faɗe ina jin ka. Ni ba mawaƙi bane kamar yadda kika ɗauka. Ni na fito ne daga gidan masu kuɗi. Babu ƙarancin dukiya da jin daɗin rayuwa a gidanmu. Sai dai iyayena ba sa goyon bayan waƙar da nake. So suke na karɓe ragamar kasuwancin gidanmu. Ni kuma na ƙi amincewa. Ji na yi, na fara takura. Shine na gudu na bar gidan. So me yasa kake gaya min duk wannan? Wannan wasan basajen da muke. Ko da gaske za mu iya kasancewa Maza mu je. Yawa an zo ne a dauke shi jiya ya bada matsala da daddare. Gaskiya da fari ya so ya bayar. Amma da na samu namar guduma ɗaya ka ya sheka ne? A'a ai ka san kofunan roba ba sa fashewa da wuri. To ni ma sai na ma wata guduman sai mu fece da shi. Yawa. Hayya zai sani ai daman na kwana biyu ban su burbuɗe wani ba. Yawa lokacin abu ai shi. Kafcin naka haka mana kada ka wuce gona da iri mana. Sarai gunduwa da ke a yau da nan kodi ko ke ne amma dai kawai ke zan fara shagewa yan yanzu ni sai na mutu daga baya. Kai gunduwa da ni nan ka kashe ni ka yanka ni. Wani ma kawai ki daina. Wannan daga muryar me za ta amfanar maka yalla bai face jawo hankalin makwabta idan har ka rasa mutuncinka ta yaya ne zai ka rayu da kima. Wani mutunci ne kuma ya rage bayan ya zube baki daya. Kalli wannan wasiƙar fa wanda masoyinta ya rubuta mata duba ka gani jifa zuwa ga abar kauna Anjali. Zukatan mutawa da taki sun hada a shagona kuma sun zame daya. Na san cewa wancan tsohon ya kasance karfan kafa ne a gare ki. Na biyo ta duk wata hanya da zan biyo. Domin daga mun samu fahimtar juna da wancan banzan. Amma dai da na yi abin gaba ɗaya ya ci tira. Ƙarya ne wannan wallahi duk wannan ƙarya ne. Ya mashi rikon sassara ki. Sai kuma ya rubuta yanzu hanya da yake kadai ta rage. Zuwa dare zan zo kuma zan ceto ki daga wannan azababban gida. Ki karanta ga ta yi. Ba bukatar ki guda munafunci ki gudu ido na ganin ido. Amma kafin nan duk wata alaka da ke tsakanina da ke ki gimtse ta. Wanda ya samu ya rubuta masa wasiƙar. So yake rabu da ni domin ya kawo karamar yarinya cikin gidan nan. Kike magana akai. Shi yasa yake daɗo kan hujjojin ƙarya. Amma ba zai samu yadda yake so ba zan tafi ba. Na ƙin tafi din. Motoci har guda 3 na zo da su. Keke na zina ne kuma kina so a biya ki har da ruwa ko ba kake so ki ce ba. Haka kike so. Ba zan bayar ba. Wannan ba zan baki ba ki abin da zaki. Gara ta kotu. Kafin nan kin so kyama iya barin duniyar. Kin ga wannan kukan nan je ki a kafadan mai video con. Kar ki wani zuba min da hawaye nan. A gaskiya wato, na yi wa Anjali sanin da. Na tabbatar da ba za ta yi wannan abin ba. To shi kina nufin yana da boyayya alaka ne? Na san masa tiwari fiye da yadda ake zato. Shi ba irin waɗannan mutanen bane. Iya shirin da aka yi aka sanin ka iya dacewa. Yalla bai, yadda da mace daidai yake da ka sheke kanka da kanka. Ke ma ina zargin ki da cewa kina da wata boyayyar alaka bayan ido na. Wannan wata gidan magana ce malam. Wai to barista, kun zo tiyana da matsala ta ne ko kuma kun zo kunna min taku a nan? A yalla bai, amma dole ne mu warware wannan cakwakiya. Za mu iya yanke hukunci ne kawai bayan mun gane wa shirya wannan cakwakiyar. Waye wannan yaron? Mu kira shi ta har nan. Kwarai kuwa, wannan kawai yau a yi ta kowa ya huta. Yanzu nan zan kira yaron nan ya zo nan. A'a, yalla bai. Akwai sharadi kafin ka kira yaron nan ya zo nan. Kana da
fashe. Bari karɓi wannan. Saboda haka dole kai alƙawari za ku yi magana ta fahimta ba tare da ranka ya ɓaci ba. Ba daga murya ba zagi. Wannan magana dai a bata a tsakankani. Ni da mai gida za mu shiga ciki saboda kai ya kawo cewa an tare ne domin a tozarta shi. Tir. Yawa tuwari gani ina jinka. Sarkin soyayya kai ne ka rubuta wannan wasikar? Me? Wasikar cewa ta yi zuwa ga masoyiya ta Anjali. Ni ne nan na rubuta. To da sana abin da ka iya zuwa ya dawo shine wato ka rubuta wannan wasikar ba? Tunda kana da karfin gwiwa da isan da zaka yi haka, har da fitowa baro kana nuna soyayyar ka ga Anjali. Anjali rayuwa ta ce. Kana so ka sake ji ne? Barista. Kai ne, baba? Wato ashe kai ne babansa. To abin yayi ma'ana. Yayin da kai baya da lafiya, ta ya za a yi gangan jiki ya lafiya? A irin wannan shekarun dama maza fitina gare su. Amma dai, koma dai mai mata ai su ya kamata su kare mutuncinsu. Kai iya bakin ka barista. To, wato gaskiya ɗaci gare ta ba. Koma ya ne ɗabi'ar ɗana ta kasance, ai ya fi ku nesa ba kusa ba. Ta ma yu kai baka san iya adadin 'ya'yanka da suka kasance suna shawagi a gari ba. Wani irin magana? Kai yaro jinan, ka faɗi gaskiya. Ni na taɓa gaya maka cewar ina son ka. A'a. To me faru? Ni fa magana ta akan Anjali yarsa nake yi. Data, Anjali kuma? Ni wallahi ban san wato kana da wata ƴan gare ka ashe? Na shiga uku na lalace yau me nake ji? Wayo wani abu labaruwa ne. Wace ke bara san ma ya ta ba? Me ke faruwa? Ka gaya min gaskiya. Matan ka da ƴaƴanka nawa ne? Ka gaya min yanzu nan. Wayo Allah wallahi ƙarya yake yi wannan. Babban makarashi ya kai ne. Kullum da yamma ni nake zuwa gidan nan ajiye ta da motata. Kai, ka zaba ko sarki ko abokin takara? Ina zuwa dakata. A halin yanzu ina yarinya take. Baba da yadda aka yi wannan tsohon ne boye ta wani waje. Lalle wannan mutumin ya gawurta. Abin ya kai haka ashe. Ka ga miki ƙarya yake yi wallahi ƙarya yake yi. Kana da lambar da kake kiranta a kai. Ina da lambar kawarta. To ka kira ka tambaya ina take. Ta zo nan. A kira wata, ta zo nan. Kuti mai lesi, wannan ainihin dudinmu ne, wanda ake ganin hotonsa ya gudu ne daga gida, duk wanda yake da masaniya za a bashi 200,000. Fofa 200,000 fa, alƙur'an ka faso gari fofa don ko 200,000 ba wasa ba. Yau zan ga ta yadda za ka fice, lamari ne fa na 200,000. Ya kai da kanka anan. Ya laɓe Popat, ni zan tafi ne. Za ka tafi kuma? Tafiya haka kawai lokaci guda? Na ga buga hotonka a cikin jarida kan cewa za a bayar da tukucin kuɗaɗe na 200,000 ga duk wanda ya kwamashe kai kai ka gida. Ni dai dan Allah kada ka yi mun wasa da samuwa ta. Saboda haka kawai ka zai. Kai zo nan, ina za ka je zo nan. Aha Tiwari. To yanzu ka tuna? Wannan ba yarka bace? Ashe wato, kuskure na yawancin lokacin. Kenan ya da uba ne ma? Suka fage a cikin ciyawa. Wayo Allah, ni mutuwa ki zaki gaba da ni. Ba ki ta mutuwa ta dauke ki to ba ki ga mutuwar bane da ba da baki. Shiru. Dan Allah ya ta. Ba da gaskiya ni ne babanki? Yanzu ba, ka kira su yarka. Kuma kana tambaya ta faɗa ko kai babanta ne? Kai ba shiru Allah. Yarinya, dan Allah ke babana ce ni babanki ne? Dan Allah yarinya ki sauri ki magana wannan abu ne wanda ya shafi rayuwar aure na. A'a. Wani wace irin magana ce wai? Ke shafa kika ce min ke yarsa ce. Har kika ce min ba zai ji daɗi ban ya san cewa kina aiki a shagona. Kuma a gidan nan fa muka fara haduwa da ke. Dan Allah, kai man aikin gafara. Duk wanda rashin fahimta na faruwa ne. Saboda ni amma dan Allah ku saurare ni. Bayan ku saurare ni, zan karɓi duk wani hukunci. Na zo garin nan ne domin neman aiki. Amma duk dagewa ta na gagara samu. Saboda haka a lokacin da na samu dama ta yin aiki a shagonsa, gudun kan na rasa wannan damar, na ta yi masa ƙarya ɗaya bayan ɗaya
neman kare ƙarya ɗaya. Haka na ta yin ƙarerayi akai-akai. Wannan ce gaskiya. Bayan lokaci mai tsayi, yau dai na faɗi gaskiya. Kin gayata, bar kuka. Abin da ya faru ya riga ya wuce, kuma mu ba za mu rike kyaranmu da wani abu ba. Kin ji? To shi ɗaya ɗan naka yana ina? Ina ce ka ji ta, kin fara ko? Ɗaya ɗan nawa kika ce? Ina ce kin gani ko? Na dai sake dawowa. Kai jama'a, matsala ɗaya ta kare kuma an sake kunna wata. Mara balale daman da bukatar ka nan. A yau din nan ko a gama ta nan, ko kuma a gama ta can. Da alamu dukkan ku nan ba ku san ni wani irin tantiri kuma mara mutunci ba ne. Ai tiran da na fara ganin ka, na san haka. Kai ka mun shiru, ina ya ta take? Yarsa kuma. Amma kafin yau kullum idan ya zo cewa yake ina rana yake. Yau kuma ya zo na tambayan yansa? Shi wata lalura gare ka? Na gane wato da ka jira maza cewa ɗanka sai ya aure yata. Wato shine ka kwamishe min ita ba. Ina ya ta take? Na aure ta kuma ta kasance tana jin daɗin zama da ni a rayuwata. Ta shiru Allah. Me za ka yi to Sauke ka. Babar wasa bace ka sauke ta. In aka samu akasi za ka iya shege ni. Sauke. Rufin baki. Kana wani wargi zan cika ma jiki da dalma. Na tabbatar da cewa dukkaninku kun haɗe min baki ne. Saboda ka ba wannan zambari sai na tafi da kowa. Kuma duk wanda ya ce zai min turjiya, to ya yi turjiyarsa ta ƙarshe. Maza mu je. Maza kowa ya fito, nan ba wani lambun shakatawa ba ne, nan cakwalkwalina ne, cakwalkwalin shika. Kai na ya ta take. Kunne na ya cika da wannan tambaya har yau yanta yake. Daga gida na zuwa nan kayi mun wannan tambaya ka maimaita ya wuce so da wani yare kake fahimta zan gaya maka da yara. Ina ya ta take. I doesn't know where she dai. Ka gaya min ko in shege ka. Kai, kaman gajeri? Shara, kai ne. Yawa, zo. Ina na gaje. Zo. Yawa, na san da bashi. Yawa. Kai, ni ka zo ba yau. Kai, matatawa. Kai, babatawa. Kai! Kowa ya tsaye da yake, ina da bindiga, kada wanda ya je koina, ɗaya! Zona! Yalla bai, babanka ya shega ba? Haka ne. To yanzu nasa zai bi shi. Ɗaya da hankali. Kai ba gaji. Kai mana tit! Kowa ya daga hannayensa. Ta yaya ne zan daga ta yaya? Kai, ka gaya min ina ya ta take. Yarka ta heke kanta. Ta bazallate ta hanta a cikin rija. Kai ni za ka zo da magana ta gangan, to ka sani, alburusan bindiga nan na gaske ne. Kana so ka gani, kana so ka tabbatar, to kalli. Wanda ya motsa ya zama shekakke, kada wanda ya motsa a nan wajen.
kowa ya daga hannayensa sama ko yanzu nan aika mutum kiyama. Kai jarumi, sai na yi kilishin ka tukunna za ka fahimci abin da na faɗa. Daga hannayenka sama. Zuwa ina ne zaka jar da wannan gudun? Kowa da kowa ina so na san me ke faruwa nan wajen. Ku ku yi ta nan, ku kuma ku yi ta can, maza maza. Lokaci ɗaya komai ya yi shiru, kamar yadda hadiri ke washewa bayan ruwan sama. Kwatsam komai ya fito garau. Ba zan yi ƙarya ba, gaskiya ni na soki ne saboda na ɗauka cewa ke 'yar gidan tiwari ce. Kinga, dole da wata ran sai na ba mace ragamar zuciyata. A gani na me zai hana ta zama ke? Dama Jitu ne ya ce yana so ya aure ni. Haka zalika shi ma Nandu ya faɗa haka. Dama ni da Nandu mun kasance muna basaja a matsayin mata da miji na tsawon wani lokaci. Saboda haka dole wannan zai ba wa Nandu rinjaye. Kenan mu bi zaki aura? A'a, kawai dai yayin da duk wannan abin ke faruwa na tanadi wata mafita daga wannan chakwakiyar. Menene? To a cikin waɗannan takardun na rubuta sunayenku da kai da shi wanda sunansa ya fara fita to shi zan aura. Me? Nandu zaɓi guda ɗaya. Ni ba zan zaɓa ba. In na zaɓa faduwa nake ba zan zaɓa ba. Ina ba zai yi ba. Ba da ni ba dan ni gaskiya rasa wani. Wannan ce kai fita Nandu. A ba zai yi ba a. Sai da fa na yi addu'a. Ba fa zan zaɓa ba. Ubangiji zai zaɓa min wanda ya fi dacewa. Jitu, to kai ka zaɓi takarda ɗaya don Allah. Ni dama na san ba zan ci ba. Nandu. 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 A'a, ya haka kuma. Nandu. Jiba, abin da nake so ka sani shi kai ka san ina matukar ƙaunar wannan yata.
ba na son abin da zai samu ta ko yaya duk abin da ya faru da ita in dai kai ka jawo kasancewa za ka ɗanɗana kudar. Wannan dajin babu kowa a ciki sai aljanu sai ni, kuma wannan dajin kakanni na ne. Duk abin da ke cikin dajin nan wala mutum ko dabba ya zama nama na. Bismillahirrahmanirrahim. All they went for is a picnic. All they get is panic. Tafiyar ajali. Shi za ka ke bin mu ɗaya bayan ɗaya kake mana unguwar kisa. Ki daina bani haƙuri. Ke ma nan ba da jimawa ba zan yi watan danki. Dan ya kake yi mugun maridi wanda ba ka da aiki sai zalunci. Ka kaddara kwananka ya ƙare da ka yau. Tafiyar ajali. Ya kamata mu yi taka tsantsan da gidan mu. Ai da ma ku bil halama. Ba kuke. Bai kamata ka tsoratar da zukatanmu a cikin wannan daren ba. Na faɗa muku kuna kan hanyar tafiyan ajali. Something mysterious, murderous, dangerous and barbarous is on the rampage. Wa me yasa kake bibiya ta ne? Kin kawo kanki da kanki ɗakin mutuwa sai irin mugun kisan da na ga dama zan miki. Kariya kake yi! Kariya kake yi da shi! It's invisible, terrible, unbeatable and indomitable. Many or all may never have the opportunity to meet their families again. Trapped in the middle of nowhere, they cannot retreat, they cannot advance, and they cannot stand still. Tafiyar ajali. Survival chance is 0/100, as their one and only option is death. Tubarkalla Creative Media unveils its debut movie, Tafiyar Ajali. Na rantse da sarkin da yake tada matattu bayan mutuwarsu. Sai na ɗau fansar abin da aka yi wa ɗana. Now, gallant soldiers are out on a rescue mission. Hi. Hi. Labarin ki ya zo mana saboda irin mutanen da kike kashewa a cikin dajin nan. To shikenan, daga kanmu rayuwarki ta zo ƙarshe. Ina ina, ta fito waje, ƙaryar banza ƙaryar waje. Kai ina! Na rantse da Allah gona zan koma. Unravel the mystery in the movie. Story and screenplay, Muhammad Sani Garba. Executive producer, Anas Hassan Tubarkalla. Producer, Nasir Aliyu Lastman. Official trailer, Anas Hassan Tubarkalla. Tafiyar Ajali. Directed by Awal Y. Abdullahi.